so da ka gane Qur'ani bayani ne dunkulalle aka haɗo shi da mai fasara. Mun gane wannan bayani ne dunkulalle aka haɗo shi da mai fasara, sai ka ce a'a kai wannan bayanin kawai ya ishe ka. Dan Allah yaya za ka yi? Alƙur'anin da yake hannunmu littafi ne da Allah ya ba wa manzan Allah, ya sanar da shi alƙur'anin, ya fashi bayanin alƙur'anin, sai shi kuma annabi ya yi mana bayanin ƙur'anin. Yanzu misali, Allah da ya ce mana a yi sallah, shi ya koya mana yadda ake yi tun daga iqama har assalamu alaikum da adadin raka'o'i. Wai shin ma tukunna da muke cewa Allah ya ce mana a yi sallah a Qur'ani, wai mu ya gayawa? Ba mu ya gayawa ba. Annabi ne ya faɗa wa ya ce ya gaya mana mu yi sallah. Ai shi aka saukar Qur'anin ko? Qur'ani fa ba mu aka saukarwa ba. Annabi aka saukarwa. Shi aka cewa ka ce musu su yi sallah. Da mu ne Allah ya ce ku yi sallah, sai mu ce Allah ga ya mana ya zami, sai ya koya mana. An gane maganar nan? To annabi ne Allah ce ka ce masa, ka ce wa al'ummanka su yi sallah. Da ya zo ya ce mana Allah ya ce ku yi sallah, kaga da ke yanzu ba Allah bane ya gaya mana, annabi ya turo a gaya mana ko? Dole mu tambaye annabi ake sallah. An fahimta da kyau? Da Allah, ina maimaita, da Allah mu ne ya gaya baki da baki, misali mu ya aikowa da Qur'ani, kai sallah, sai mu ce Allah to ya ake sallah ko? Amma da yace annabi ne ce ka gaya musu su yi sallah, sai muka ce ya Rasulullah ya ake sallah, sai ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Allah bai bayanin sallar a cikin fili a littafin ba, da yace ayi sallar ni ya koyawa ya ake sallar, ku zo ku ga yadda ake yi. Sai yayi sallar, sai aka gani, sai ake yi yadda muke yi din haka manzo Allah yi. Yau idan ka ce duk abin da aka ruwaito daga annabi in dai ba nassin Qur'ani bane ba za ka yi ba, sai ga ma da za ka yi sallah. Da Allah ya ce ka yi sallah, ba kai ya koyawa sallar ba, wanda ya aiko ya gaya maka ayi sallar shi ya koyawa sallar. Sai muka ce ya Rasulullah ya ake sallah, sai ya ce mana a hadisi sallu kama ra'aytumuni usalli, sai muka ce to ya Rasulullah. Lokacin sallah dai alwala ya shigo gaba, yayi sallah daga takbiratul ihram zuwa assalamu alaikum, yace wannan sunanta azhar. Wani lokaci yayi wata yace sunanta al'asr, wani lokaci yayi wata yace sunanta magriba, wani lokaci yayi wata yace sunanta isha, wani lokaci yayi wata yace sunanta asuba. Wai duk wannan tafasir da Qur'ani muka gani? Mun yi imani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yafi kowa sanin alqur'ani, yafi kowa sanin me Allah yake nufi in yace ayi kaza, me Allah yake nufi in yace a bar kaza. Duk lokacin da bamu gane wani abu daga cikin alqur'ani ba, da Allah a duk duniya waye zai mana bayani shi? Annabi Muhammad. Mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rayuwa, a rayuwar nan yayi zamantakewa da mutane, kuma kamar yadda aka sani ɗabi'atan kowane mutum zai rayu cikin mutane, yayi fira da su, yayi musu umarni, yayi musu hani, yayi musu mu'amala. Amma ka kaddar cewa wannan sabuwar da'awar da ta zo na cewa a bar hadisi, Buhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, duk hadisan manzo Allah ƙarya ne, ka kaddara cewa ba raddi za mu yi mai wannan magana ba, amma muna da haƙi in ba mu gane ba ai mu tambaye shi ko mu ce me yake nufi. To tambayoyi ne za mu yi yau, domin da mun zaɓi mu ja bakin mu yi shiru akan wannan ƙadiyar, muna kallon hayaniya ce kawai. Tare da shuɗewar zamani za a neme ta a rasa. Ai kafin waɗanda suke rawwaje wannan fikiran na cewa ba a yarda da komai ba sai alƙur'ani, ai kafin su ma an yi wasu. A ƙasar nan an yi waɗanda akan tabbatar da wannan da'awar har makami sun ɗaga an yi yaƙi, su ne mai tatsi ne ko? Ai duka wannan fikirar ce, amma da Allah an daina amfani da hadisi. Har gobe idan ka je gurin sai da littafai akwai littafai hadisi. Har gobe idan ka je makarantun ilimi akwai littafin hadisi, ba a daina ba. Sai muka ɗauka wannan ma hayaniya ce ta ɗan lokaci za ta wuce. To amma ala ayi hal, shin annabi alaihi salatu wassalam da ya yi rayuwar shi ya ƙare, bai taɓa cewa kowa komai ba? Muna buƙatar sanin wannan. Idan bai taɓa cewa kowa komai ba, shi kenan bihi wa ni'ima. Sai su tabbatar mana a ina ne aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu bai cewa kowa komai ba. Idan kuma sun yarda annabi alaihi salatu wasallam yayi magana mana,
yayi mu'amala da mutane, yayi fira da su, yayi umarni, yayi hani, yayi wa'azi, yayi komai. To waɗannan maganganun da yayi a tsawon rayuwar shi suna ina? Mu a wurinmu an ce mana waɗannan na cikin hadisan su ne maganganun shi, sai muka yadda. Abin da ya sa muka yadda, an gaya mana taya abun ya zo. Duk lokacin da Bukhari ɗin nan da ake zagi zai danganta magana zuwa ga annabi, ka san yake cewa? Yana cewa malami na wane ya bar labari, shi kuma ya ce malamin shi wane ne ya bashi labari, shi kuma wannan malamin nashi ce malamin shi wane ya bashi labari, har akai kan sahabin da ya zauna da annabi Muhammadu. Sai ce to shi kuma sahabin a kunnen shi ya ji manzon Allah ya ce kaza, ko a gaban shi ya ga manzon Allah ya aikata kaza. Idan Bukhari ya ƙara ba mu labarin nan sai mu ce to Bukhari, wannan malamin naka da ya gaya maka wannan zancen taya ka gane gaskiya ya faɗa ma ba ƙarya ba? Sai ce lalle na yi wannan iya ƙoƙarin. To a nan ne wanda yake da ko ƙaƙa a ilimin hadisi ba zai yarda da wannan shubuhin da ake yaɗawa cewa Bukhari ya wa annabi ƙarya ba zai yarda ba.